Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwa, barkamu da sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Ni ne naku Bika Challa cikin channel ɗinmu mai albarka na Aliyu Bika Challa TV. Insha Allah a yau bidiyo mu zai muku bayani akan yadda zaka san subject da zaka sa a cikin course na JAMB. Zaka ga mutane da dama suna so su yi JAMB, sun san course da za su yi amma ba su san wani subject da wani subject da dace su sa ba. Har ya kai ya kawo ma za su iya su yi JAMB su ci amma ba za su a ba su admission ba saboda ba su sa subject da ya dace akan course din ba. To insha Allah ku ga bidiyon mu har ƙarshe za ku ga course da ya dace, subject da ya dace a sa a kowane course. Sa'annan kuma muna ƙara tunatar da ku cewa za mu fara tutorial na JAMB training kyauta ba tare da ka je computer center ko cafe ko wani ma'aikata na biyan kuɗi ka biya kuɗi ka zo kana koya ba. A gidanku a wayarka ta hannu a ɗakin ka ma za ka yi training yadda ake yi kuma har ka ci insha Allah. Ga bidiyon har ƙarshe domin uwa in wannan ne farkon zuwan ku channel din mu, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Sa'annan kuma in bidiyon ta burge ku, ku danna mana like kuma mun muku bali. Mun gode, Allah ya bada sa'an JAMB, Allah ya sa a ci JAMB. Amin, mun gode, mun gode, mun gode. Domin samun dukkanin bidiyo ɗinmu na Aliyu Bika Challa TV akan Android 3, WhatsApp 3, Facebook 3, hacking, photo edit, web design and logo design, taɓa alamar subscribers. Sa'annan ka danna ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyo ɗinmu a lokacin da muka yi uploading. Je mu fara bidiyon. Ga subject da zaka yi da courses da zaka yi na JAMB. Gashi nan za ku ga a sama inda aka rubuta full list of JAMB subject combination for all subject 2020 JAMBs. Gashi nan, note that English language is compulsory for all course. To a cikin duka courses da zaka yi, duka courses da zaku yi na JAMB, kowane course kuke kowaye ne, English ya zama dole ne. English ya zama dole. Gashi nan yanzu zamu shiga Faculty of Administration, kaman gefen science kenan, kaman gefen art. Gashi nan zaka ga accounting, use of English, math, economics and any other social science subjects. Su ne social science subject zaka zaɓe, zaka yi math, English da zaka zaɓi social science irin su government ko economics ko geography haka. Gashi nan bari mu zo, gashi banking and finance, ga wani course banking and finance, use of English, math, economics and one of geography or government, zaka zaɓi ɗaya cikin geography ko government. Ga business administration, use of English, economics and other one of government or geography, shi ma zaka zaɓi government ko geography in ka sa su. Gashi nan zamu zo business administration, English, economics and other one of government, a wannan shi ma zaka zaɓi government ko geography. Ga cooperative and rural development, use of English, economics and other one subject. Gashi nan zamu zo human resources management, use of English, government and any other relative subject. Gashi nan zamu zo industrial relation, gashi nan use of English, math, economics and other one of related subject. Zamu zo insurance, English, math, economics and other one subject irin su geography ko government, shi zaka iya zaɓa a ciki kenan. Su ne any other subject kana at kenan. Gashi nan international relation, use of English, economic, literature. Gashi nan an canza literature in English and government / geography or history, shi kuma cikin zaka zaɓa government ko geography ko history. Gashi nan marketing, use of English, economic and other one relative subject. Gashi nan mass communication, zaku yi English da literature in English, economics da government, su kan sun bada shi daidai kwaya huɗun su. Gashi tourism, use of English, mathematics, economic and other one subject. Faculties, yanzu an gama da faculty of art kenan misali. Gashi an shiga faculty of agriculture, wanda suke da sha'awar su karanta agric su ma gashi nan zo asali agric. Gashi nan zo a sama, gashi nan agric, single agric kenan, use of English, chemistry, biology, agric and any other one physics or maths, ciki zaka zaɓa. Gashi nan zo agric economics, wanda suke so yi agric economics, use of English, chemistry, biology, agric science and mathematics or physics. Gashi nan agric engineering, wanda suke so karanta agric engineering, use of English, physics, maths, chemistry. Gashi nan agric extension, use of English, chemistry, biology, agric science and mathematics or physics. Gashi an shiga agronomy, use of English, chemistry, biology or agricultural and physics or maths. Shi an shiga animal production, use of English, chemistry, biology / agric and physics / maths. Ciki zaka iya zaɓa sai ka zaɓi kwaya uku banda English, da English zai zama huɗu. Gashi nan crop production and science, use of English, chemistry, biology / agric and math or physics. Gashi nan zo fisheries, use of English,
chemistry, biology slash agric science and any other science subject. In sa slash ina shi ma zaka zaba na gaban ne, in slash shi ma ba wai an hada su bane a nufin wani ne na daban ba wai zaka ga shi nan 1 2 3 4 5 sun sa kusan kwaya 7 sai ka zaba ya kwaya 4 ko zaka gashi nan food science tech, use of English, chemistry, math, physics and agric science. Gashi nan forestry, use of English, chemistry or agric or and physics or math. Gashi nan zo home science, use of English, chemistry, biology or agric and math or physics. Gashi nan zo nutrition and dietetics, use of English, biology slash agric, math slash physics. Gashi nan zo soil science, wannan duk wannan agric kenan, use of English, chemistry, biology, agric science and math or physics. Sai yanzu an gama da faculty of agric, an gama da courses da suke na agric. In kana son agric gashi an shigo faculty of art and humanities. Gashi ne su religions, su kana so karanta English misali gashi ne religion, Christian religion study za karanta, use of English. Two art subject include Christian religion knowledge and any subject. Kuma ka sa English da art subject shine su geography ko economics da Christian wannan kenan a ciki. Gashi nan zo English and literature studies, use of English in literature and other one art subject. Kun san dai art subject gaba ɗaya. Gashi nan wannan kuma zo fine and applying art, use of English, fine art and two art subject or social science subjects. Gashi Islamic ne duka wani zakanta ga Islamic, use of English, Islamic religion studies and two art subject. Tunan shi ma yana nan bangaren art ne. Gashi nan language and linguistic, gashi use of English, one art subject and two other subject. Gashi nan literature in English, use of English, literature in English, one other art subject and one other art social science subject. Gashi nan su French wannan duk kaman gefen yaruka na French na zaka karanta, use of English, French and any other two subject from art and social science. Ga Hausa na so karanta Hausa, use of English, lead in English and any economics, government, history or Arabic. Wannan zaka karanta. Kun kana so karanta history ga wani course shi ma history, use of English, history and any two subject from art and social science. Ga history and international studies, use of English, history slash government and any two subject from art and social science. Ga Igbo nan duk wasu yare ne ba ta shi mu ta area na mu kan Igbo ba mu arewa. Ga linguistic Igbo, ga linguistic, ga mass communication da zo mun yi shi a baya. Ga music duka dai za ku dudduba. Ga Yoruba, ga yanzu an gama da faculty of international. Gashi an shiga faculty of education, mutum yana so ya karanta abubuwan education, abun da ya bangaren da ya shafi karantarwa kenan. Gashi nan so adult education za ka use of English, government slash history slash one social science and other subject. Gashi agric science education wannan kuma abun da ya shafi education. Bari muku saboda kuke karanta kuna ganin baka video zai bata lokaci sosai. Bari mu shi a gurguje saboda gudun korewar lokaci. Gashi nan ga computer science kuke karanta ke bari muku shi hankali. Educational and accountancy, educational and biology, control biology, educational and chemistry, educational and Christian religion, education on computer, education on economics, education and English language, education and mathematics, education and physics, education and art, education, guide and consultancy, health education, human kidneys, physical and health education, vocational and technical education. Gashi yanzu an gama da faculty of education. Gashi an shiga faculty of engineering. Gashi nan agric and bio resources engineering, zaka ta use of English, chemistry, physics and maths. Gashi civil engineering, English, maths, physics, chemistry, chemical engineering. Yawanci engineering ga su kan iya courses na sama an sani maths, physics, chemistry, ga sunan computer engineering, chemical engineering, electrical engineering, electronic engineering, mine engineering, mechanical engineering, mechanic engineering. Ga sunan dai da sauran su petroleum engineering, su production industrial engineering, ga sunan su structure engineering, system engineering, har da wasu engineering da ba san su ma duk ga sunan da ana yin su a dai a can. Gashi an shiga faculty of environmental science and technology, su architecture, building,
ga su nan duka kowa sai ka ne suka duba course da kake so sai a karkashin shi zaka kalla subject da ya kamata ka rubuta su estate management, su qualitative survey, su surveying and geography, su urban and regional planning. Gashi nan to an gama da faculties of wancan, ga an shiga faculty of law. Gashi nan su civil law, common law, criminal law, islamic law. Gashi law in kansa dukansu a karkashin su akwai courses da zaka rubuta. Gashi an shiga faculty of medical, pharmaceutical and health science. An shiga faculty science gaba ɗaya kenan, asalin science kenan. Su anatomic su ma courses nasu baya wuce irin na faculty of engineering. English, maths, geography, English, maths, biology, chemistry and physics. English, maths, biology and physics. Gashi an shiga history, medical laboratory science, medical and surgery, nursing, pharmacy, physiology, philosophy, radiography, veterinary medicine. Gashi an gama an shiga faculty of science kuma biochemistry, biological science, botany, chemistry, computer, geology, industrial chemistry, industrial mathematics, microbiology, physics, plant science and botany, pure and applied mathematics, statistics, zoology. Gashi an shiga nan kuma an gama da faculty of science. Gashi an shiga faculty of science and management science, giant subject. Su economics, su demography and social statistics, geography, su library science, mass communication nan makaranta su ba, su philosophy, political science, public administration, religion study, social and philosophy. A nan ne iyakacin su, sai ka biya hankali ka nutsu insha Allah. Wannan zaka ga course zaka yi da subject da ya kamata ka yi. Muna muku fatan sa Allah ya bada sa'a cin jam. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah sa samu admission da makaranta lafiya. Mun gode. Nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Ci gaba da bibiyar channel ɗinmu, a danna subscribe da alamar ƙararrawa, sa'annan a yi sharing da like.